على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه ثم أما بعد. da farko muna ba jama'a haƙuri saboda wannan dogon lokaci da aka ɗauka kafin a dawo nan. Kowa ya san dalili a can, mun faɗi dalilai, amma alhamdulillahi zuwa yanzu gashi za mu fara wannan al'amari insha Allah. Wannan al'amari yana da muhimmanci kwarai da gaske, kamar yadda malam tun da farko ya jawo hankalinmu mu natsu. To lalle ne mu natsu saboda abubuwa guda biyu. Na farko muna cikin masallaci ne, ko riga kun san haƙƙin masallaci a game da natsuwa. Na biyu saboda ita wannan matsala ce wacce yake ake buƙatan ka tsaya ka saurara, kuma ka sauraro na mai neman ilimi, ba na mai neman bari in ji abin da zai faɗi ko ya jare da ra'ayina ba. Wannan a musulmi ba haka ai kamata ka zama ba. Ka zama to sauraro irin na mai neman ilimi. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Akan kokarin wannan ne cibiyar nazarin shari'ar musulunci ta jami'ar Ahmadu Bello ta shirya wannan darasi don malam ya zai gabatar da jawabi a kai, tare da fatan Allah ya mana shirya tun daga farkon farawa har zuwa ƙarshe. A tsari da malam Hassan Idris ne shine shugaban zama, wanda yake shi ma akwai gabatar wanda zai yi, amma saboda ganin ɗaukar lokacin da aka yi yana cewa babu komai a iya farawa, saboda haka a halin yanzu zan nemi malam ya ci gaba da abinda aka zo dai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيها الذي 30 وتر محرم hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 16 ga watan June 1996. Ina mai matuƙar farin cikin cika alkawarin da na yi wa cibiyar karantar da shari'ar musulunci wadda ke karkashin jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Alkawarin da ne mata akan gayyatar da ta rubuto mini tun ranar 31 ga watan 5 wato watan Mai na wannan shekara 1996 miladiyya. A cikin wannan ainihin takarda wadda ga ta nan a gabana sun rubuto mini da cewa suna son ainihin gabatar da muhadara ko lacca ko bayani dangane da rayuwar aljanu, samuwarsu, ganinsu, halayensu, mu'amala da su, aƙidarsu da kuma magana da su. Wannan a takaice shine abin da ainihin wannan cibiya ta nemi da a gabatar da bayani a kai. To a ƙashin gaskiya wannan matsala
ba matsala ce wadda za a yi ta a cikin awa 3 a kare ta ba, ko kuma a yau ranar Lahadi a tattake ta. Yasa na ce musu ba mamaki za mu ainihin tattauna abin da muka tattauna, a sake samun wani lokaci a sake zama, a sake samun wani lokaci a sake zama. Ba mamaki a zama sau 3 ko sau 4 ko mai kai 5 ko fiye da haka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan matsala ce wadda bai kamata a kyala musu magamniya a cikin ta ba. Kowa ya buɗe baki ya faɗi abin da yake so. Mai ilimi ya yi magana, wanda bai da ilimi ya yi magana, wanda bai da ilimi umuman ya yi magana, wanda ke da ilimi akan wannan matsalar ya yi magana, wanda ke da ilimi akan wata matsala ya shigo wannan matsala ya faɗi abin da yake so. Ba daidai ba ne a bar mutane su ta magamiya a cikin wannan matsala. Ya kamata a zo a tattaki wannan matsala a bayyana a musulmi ita, musamman matsala ne dangane da aljani yana cikin aqidar ko cikin mu'amalar sunna, kamar yadda za mu zo ainihin. To amma akwai abubuwa da dama waɗanda ya shiga cikin tunanin mutane, ya saba wa abin da ya zo a cikin alƙur'ani da sunna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ainihin za mu tattauna waɗannan matsaloli. Ta iya yiwuwa abin da ya fi damun mutane a cikin wannan matsala su ji ma yau ba a kawo kanshi ba. Abin da ya fi damun mutane shine wai magana da aljani. Wannan shine abin da ya fi damun mutane, wai ya za a yi magana da aljani. To wai yaya ba za a yi magana da aljani ba? Mun fahimci wannan. To ta iya yiwuwa yau za a zo kan wannan matsala ko kuma ba za a zo kanta ba. Amma dai a zahiri muhadarar da na shirya a yau shine ta kasu kashi 3. Kashi na farko za mu magana akan menene aljani, sannan me asalin aljani, daga me aka halicce su, sannan bayani akan ainihin sunaye na nau'ukan aljanu a cikin harshen larabci, da kuma nau'uka na aljanu, da kuma bayani akan bambanci tsakanin shedan da aljanu, da bayani akan me asalin shi kanshi shedan din. Shin shedan shine asalin aljanu ko kuwa ba shine asalin su ba, shi ma ɗaya ne cikin su. Sannan yaushe aka halicci aljanu, da kuma bayani akan ainihin yadda kirar halitta shi aljani din take. Sannan kashi na biyu na wannan bayani za mu yi bayani dangane da imani da gaibu, wanda mas'alar aljanu tana daga cikin abin da yake a boye. To za a tattauna bayani akan imani da abin da yake a boye, ina matsayin shi a cikin addinin musulunci. Sannan da bayani akan tabbatar da cewa aljanu tabbas akwai su, ba ƙarya bane, ba jita-jita bane, babu shakka dangane da al'amarinsu, da kuma kawo dalilai a cikin alkur'ani da hadisai sahihai, da bayani akan tawaturancin al'ummar musulunci da kuma sauran al'ummomi baki daya dangane da tabbatar da cewa aljanu akwai su. Sa'an nan da kuma bayanin wasu alamomi waɗanda ake gani waɗanda a hankalce suna tabbatar da cewa akwai aljanu. Sannan sai bayani akan cewa babu yadda za ka iya karyata duniyar aljanu, cewa karya ne babu aljanu, ma'ana babu yadda za ka iya karyata wannan, don rashin sanin abu ba dalili ba ne akan cewa babu wannan abu. Dan baka san abu ba shi kenan ya nuna babu wannan abu ba, don malamin ka bai karantar da kai abu ba shi kenan ya nuna babu wannan ba. To za a zo a tattauna wannan mas'ala, sannan sai a tattauna mas'ala akan hukuncin musulmin da yake musun kasancewar akwai aljanu din. Shine bayani na farko.